nisa, juyo ka ganni gani a kusa. Akan ka ba abin da za na kasa, ba wanda zai yi magana in ji sa. Inda na furta labarin da yake zuciyata, na san zaka gaskata in ka kalli idaniyata. Rike mini alkawar ka sana inuwar, kuna bar duniyar fata na shine masoyina. Dan Allah kar ka manta da ni, ko babu raina ka dinga yawan tunawa da ni. Ai ta ci kawai ai ina ai ta ci wannan. A'a. Sarki kenan. Allah ya taimaki sarki. Wannan waƙar na taɓa jinta. Wani shahararren mawaƙi ne ya yi ta, sunansa Umar M. Sharif. Ina ganin waƙar ce wannan. Ai audition ne. Za ta iya amfani da kowane waƙa. Muryar ta ko muke bukata. Audition ne ba sai lalai waƙa ta ba. Kina ji ko? Za ki iya wucewa. Za mu neme ki. Okay, na gode. Yes, artist. Go by the name Dainzin Arewa. Me sunanka? Sunana Adam Siraj. Me artist ne ɗinka? Dainzin Arewa. Dainzin Arewa, idan Allah baka sa a wannan gasa, me burinka na farko? To, zan taimaka ma marayu kuma upcomers irina wanda suka taso a irin wannan harkan su ma su samu amfanin rayuwa, and especially mahaifiyata in Allah yadda zan taimaka mata ina ci wannan wasan. DJ. Shay you know say, Shay you know say, nah you. Shay you know say, Shay you know say, nah you. Shay you know say, Shay you know say, nah you way the boss mine. I no go lie, your love they make me lose control. Saboda ke kullum ina cikin kokonto. I don't know, kina so na koko ba kya so. Coco Bakiaso, Coco Bakiaso. Eh, Baba Tua Saba. Your love they make me sleep one night. Baba Tua Saba. Your love they make me sick one night. Baba Tua Saba. Your love they make me weak one night. Baba Tua Saba. Your love they make me maga. Hey, hey, yeah, hey. Well, kai kokari kuma kana da murya, sai dai me yasa kake sa turanci a cikin waƙanka? Saboda ina so in sanar da waɗanda ba su jin Hausa da waɗanda ba su suke jin Turanci, haɗa su waje ɗaya gaya masa abin da nake nufi a Ya kamata ka fi sa Hausa da yawa saboda wakilcin Arewa kuke. Ka fi sunanka Dainzin Arewa. Okay, za ka iya tafiya. Za mu nemi ka. Thank you, sir. All right, sir. Next artist.
Malam ya za ka zo kana ta wani yanga kana wani filin big boy a nan wajen. Shi kuma da salon da ya zo kenan yau. Ku yi haƙuri ba faɗin rai ba ne. Me sunanka? Sunana Alhamis STK. Me artist name ɗinka? Dangata. Kawai Dangata. Alkasim wa? Alhamis. Alkasim, idan ka ci wannan gasa, me burinka na farko? Fata na dai a ce na ci gasan, amma ban shirya komai nan gaba ba. Baka da plan? Baka da ambition kenan? Baka da wani target a rayuwa da kake da shi da zaka iya idan ka ci gasan nan a ci ya zama farko a cikin burinka? Gaskiya dai a yanzu kan ban da wani abu da na tsara nan gaba. Okay. Za ka iya farawa. Na shiga so zurfi kamar rijiya. Na faɗi sanki nake zahiri, so nake kirke mini alƙawari. Kina jina ki yi wa albishiri, kuɗin aure nake tarawa daga bandari. Da ke nake kalle na kamar wani almajiri, bida nake akan ki nake kokari, akan sanki zan jura a ce mini ko makiri. Madubi na idan ba ke to zan bar gari, kin zama ne na zama ke mu bayyana so zahiri. Na kauda maza a zuciya sai ni kadai. So aye so na ina son ki soyayya. Wai kan gida muku ne? Suna mana.